Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a dandalin adabin Hausa. A cikin darasinmu na ƙa'idojin rubutu, wannan shine darasi na 26. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan shafi, za mu so ka danna mana subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na daga cikin rukunan kalmomin da ba a haɗe su da kalmomin da suka zo kafin su ko kuma bayan su a cikin rubutu, su ne kalmomin warau, wanda suka haɗar da waɗansu, irinsu, sauransu, irinku, irinki, irinsa da makamantansu. Waɗannan kalmomi ba a haɗe su da kalmomin da suka zo kafin su ko bayan su a cikin jumla, haka zalika kuma ba a raba tsakankanin kalmomin domin kalma ce guda. Misali, irinku ake nema, irinki ake nema, kowa ya samu saura su Muhammadu, waɗansunsu akwai ƙoƙari. Da fatan yan uwa za su kiyaye da wannan ƙa'idar. Kuna iya aiko